gwamna Caleb Mutfwang ya ba wa mutanen Plateau musulmai kujera, ya yi kyauta da kujerar 500 da 'yan kai. Allah kuma ya mishi albarka, Allah ya saka mishi da wannan abin da yawa musulmi. Kuma za mu yi mishi addu'a, za mu yi wa Plateau addu'a, za mu yi wa Najeriya addu'a. Kamar yadda mutane suka sani cewa mai girma gwamna His Excellency Dr. Caleb Mutfwang ya nuna cewa zai samu alhazan bana jin daɗi na musamman. Da haka wannan hukuma ta alhazai ƙarƙashin jagoranci shi mai girma sakataren alhazai Honorable Ayyabu Dauda, gaskiya mutane suna jin daɗi kuma alhamdulillah so far babu wani complaint. Babban farin ciki shine alhazanmu mun ji daɗi da suka zo cikin nutsuwa su kama kansu, babu wanda aka kama shi da wani miyagun abu ya shigo da shi wannan ƙasa mai tsarki. Kaga wannan ya nuna cewa kenan su ma sun zo a nutse. Kuma babban kira da zan yi ga alhazan bana shine in girman Allah in saka jihar Plateau addu'a, in saka Najeriya gabaki ɗaya addu'a. Wannan lokaci da Ubangiji Allah ya kawo mu an san yanayin da ake fuskanta ko ba haka ba, amma mu saka gwamnan jihar Plateau ba sa kallon Mutfwang addu'a da sunan cewa wannan shugabanci Allah ya dora mushi, Allah ya ba shi ikon saukewa. Duk da cewa shi ba musulmi bane, amma bai bambanta tsakanin shi da musulmai ba, kuma a tsarin shugabancin shi babu bambanci na kabila ko na addini ko na yare. Gaskiya wannan abun ayaba ne, irin shugabancin da aka dade ake nema kenan, kuma mun gode wa Allah mun samu a jihar Plateau. Abinda shi mai girma gwamna yawa al'umman musulmai a jihar Plateau sai ba abin da zamu faɗa sai godiya wa Allah. Muna masa godiya kuma muna masa addu'a. Allah kara masa girma, Allah kara masa ɗaukaka. Kuma insha Allah kusan dukkan alhazain da suka zo nan kasa mai sarki sun yi ittifaqi za su yi addu'a wa kasanmu na jihar Plateau da kuma mai girma gwamnan jihar Plateau. Sakataren Muslim Pilgrimage wata Honorable Ayyabu Dauda ya yi kokari in terms of coordination din jama'a, muka samu kanmu a nan. Ka duba accommodation da kuma abincin da ake bayarwa alhamdulillah. Inda kansa yana kan follow up ya duba ya gani cewa al'umma sun samu ba su samu kansu a cikin wani matsala ba entirely. To hukuma da sakataren mu Alhaji Ayyabu Dauda shi ma gaskiya mun ga kokarin da yayi, domin da yanzu haka muna nan a Bauchi stranded, amma with his effort da shi yardan Allah mun iso kasar Madina. Muna Allah subhanahu wataala godiya, mazan mu da matan mu da shugabanni gaba daya, Amirul Hajj, sakataren alhazai da sauran tawaga official gaba daya mun iso lafiya. Kuma muna yabawa wa gwamnatin jihar Plateau, muna da wani da dauka ta kujerun hajji har guda 525. So muna godiya kwarai, mun iso lafiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya zo da kasar mu lafiya, Allah ya zo da jihar Plateau lafiya, Allah ya tabbaki mulkin sa, Allah ya sa gaba lafiya. Ba abin da za mu gaya mishi fatan alheri, fatan mulki ya ci gaba, rayuwar shi ya ci gaba, abin da ke fata kenan ya ci gaba da muhimmanci a Plateau da Najeriya.